Muhammad Tawfiq on this one. Assalamu alaikum. Yamana. Don't let your children education. Karka yi buris da karatun yaranka. Ka taimakawa karatun yaranka. Karka bar su koma shaye-shaye. Ka taimaka musu karka bar su koma maye-maye. Domin babu kyawu. Ki taimaka wa yayanki, kada ki sa su talla. Ki tallafa wa rayuwar yayanki, kada ki sa su talla. It is beneficial to send your children to school.